Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Duk abinda yau zana faɗi an riga faɗa Az-Zahra. Babu lokaci ku zo ku riga min in jaddada Az-Zahra. Kai mu bi a hankali ga tambawo ashe gyaɗa Az-Zahra. Yanzu na faɗa Fadima cewa ta ba kamar ta har abada. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Kai salatika a gun Mahmudu wanda bai fushi Az-Zahra. Ka sanya alihi da sahabbai nasa su ne ashi Az-Zahra. A sa shurafa makurar nazari gatan su shi Az-Zahra. A sa auliya san su muke cikin ran mu sauka daga shi. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Na Shehu Ahmadu Tijani kauce zato Az-Zahra. Wasu lokaci bai barhama jirgin fito Az-Zahra. A yage biri ma'uban masana ka girma zato Az-Zahra. Kamin da fa'i dan Ahmadu mai yarwakar karkato. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Imam Fatihul Aglaki da san ka za a sanni ne Az-Zahra. Imam Fatihul Aglaki a gunka za ka bar ni ne Az-Zahra. Imam Fatihul Aglaki kamun da fa'inka ne Az-Zahra. Dan Fadima shau ba kura du inda za a je da ni. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Babu hankali ga wanda ka san bai da hankali Az-Zahra. Ba tawakkali ga wanda ka san bai tawakkali Az-Zahra. Babu ilimi ga wanda yake yin gidan Ali Az-Zahra. Min uzuri zana karanto bakin ga koyo ba wasiri. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. La ilaha illallah yau ma akwai batu Az-Zahra. Haɗa ɗai da ɗai amsar dai zai ba da tu Az-Zahra. To ku yi tafakurin wa Fadima ni dai nake batu Az-Zahra. Yau babu malamin da zai zama malami fa'idan baya satu. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Shi rabanka dai baya gudu in rabanka ne Az-Zahra. Daɗa nazari san ahalul baiti dole ne Az-Zahra. In nasu ne to mu ma namu ne Az-Zahra. Binciken da na gane dole rangi ne ai zane. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Fadima abar nema ce gummuni da kai Az-Zahra. Fadima abar kauna ce gummuni da kai Az-Zahra. Wanda za ya bar Fadima ne wanda bai da kai Az-Zahra. Mu guji kinjinin Mahmudu in ka mun yasa dai mana kai. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama Az-Zahra. Wanda ya ji ba zai ki gani ba ku zo mu je Az-Zahra. Shi ajali idan yayi kira dole ne aje Az-Zahra. Wanda baya san ganin jama'a kar ya je waje Az-Zahra. Da sama bai kula da aiki in babu san su za a kai shi waje. Nana Fadima Ummul Khair Mu'azzama
banda bayi ba masanin ki mukarrama Zahra na Fatima ummul khair muazzama Zahra kin kura duk isa da mukami tilasa girmama Zahra na Fatima babu kamar ki muazzama ke ce mama na Fatima ummul khair muazzama Zahra wani dan halak yana son Fatima Zahra yau Zahra wani wanda ya kai su suka zama gatansa yau Zahra Allah nasu ne annabi nasu jiya ce a yau Zahra ku ban lokaci in jaddada girman nana in bude yau nana Fatima ummul khair muazzama Zahra taranaki yana ana tafiya duku dakata Zahra ni da ku muje mu sake faɗi za su tabbata Zahra abin da babu san sai da wallahi mun bita Zahra rayuwar mu ce da santa muka gina duk abin da yake fita na Fatima ummul khair muazzama Zahra kullum lokaci yana ta gudu za a bar mu fa Zahra ita fakuri ko ba mu za a wallafa Zahra mance da duk masu ganin mun zurfafa Zahra shiga ai da mu kar da a bar mu san Fatima karfafa na Fatima ummul khair muazzama Zahra ko ina akwai Allah ba inda babu shi Zahra shike raya mai rai ya kashe kuma ya tada shi Zahra mulkin shi na shi ne a komai ba a kama da shi Zahra tunda ya nufa ayi batun ta ba wanda zai sa a sai da shi na Fatima ummul khair muazzama Zahra jiya ta yi bare yau ku fito za a je da mu Zahra su abin fada ku ta fada tun da an gamu Zahra da san Fatima mai sama mu za ya tada mu Zahra kin saida kara ka mace dan da rabbana za ka gamu na Fatima ummul khair muazzama Zahra ko ba mutuwa su kwana nan za a rankwafa Zahra ya sanya bar gari tashar mota za ya yi nufa Zahra san ka ashifa ko Allah zai bai wa bargon rufa Zahra ina gas da kai Allah kai min libadan liba za na sarrafa na Fatima ummul khair muazzama Zahra Salma ke ta daban ce ba za a san ki ba Zahra kina caja kai ki gware kai ba za a gan ki ba Zahra soyayyar ki ya shiga raina ba za na bar ki ba Zahra da ke aka zo da ke aka tashi na Fatima ke ce a gaba na Fatima ummul khair muazzama Zahra girman dan mutum bai wahala inda rai ashe Zahra kin ji ashe dole gidansu za a kai kashe Zahra mai san jin kishirwa da wuri daure ka sai fashe Zahra babu dan siya sai mai kin yar gidan annabin mu ashe na Fatima ummul khair muazzama Zahra warewar mukami Fatima ce ba za a santa ba Zahra tana nan da girma ban ji isa irin nata ba Zahra a kyau hankali nutsuwa matsayi ba a kai ta ba Zahra komai rabbana ya tare shi ya bai wa Fatima baba na Fatima ummul khair muazzama Zahra na Fatima
mamar mu ta ce in gaishe da ke Zahra na Fadima aban mu ya ce in gaishe da ke Zahra na Fadima yan uwa na du suna gai da ke Zahra masoyanki ne yarda da mu ki mana agaji ki bar mu da ke na Fadima ummul khair mu'azzama Zahra ya Fadima Fadima na ya Fadima Zahra ya Sayyida na Batula mukarrama Zahra ya Fadima Fadima Zahra ya Fadima Zahra masoyinki ne Adam Silawan ina gaida ke dan mama na Fadima ummul khair mu'azzama Zahra Fadima ummul khair mu'azzama Zahra na Fadima ummul khair mu'azzama Zahra Adamsi on the mix.